Ya Alhaji ya turo maka da wannan. Ya ai Alhajin nan mugun dan. Ko sai da magwara tare da Allah. Ba ai ka ga mun ai Saminu. Kawai daga zuwa yanku ne morewa da Allah. Rayuwar ce yanzu ka sa ya an kula saboda akwai tsohon bashi da ake bin mu na kuɗi. Kai daga bin ka ba. Kai ni fa yanzu ko wuta ta zo fa ba daidai nake da ita kara ta zan. Kai mai gida haka cika baki yanzu akwai Wallahi ka daina cika baki. akwai sura an yi. kai suna nan suna Kai yawo. ni fa ko soja yanzu. Kai bakin bindiga ma tsoro na yake. What? Ai wallahi ni yanzu soje yanzu. Kai ni duk wanda ya ganni ma yanzu ai ya ga bala'i. Kai Saboda ni kaina wuta nake ci da shi irin yana baci. Wasu 300,000. Kai Na mai. Yasa. a ka ciwo da yawa. Wallahi ka ciwo da yawa. Wallahi ban ka bane. kai ni ba da ganin nan yanzu aka fiye takura mun ma ne mata za a rasa. Ko? To kuma kake tsoro? Tsoro wajibi ne ai. A ba da Allah. Zamanin da ne. Ina ai ba ruwan mutane da wannan zamanin nan da kake gani. Kai ni fa a yanzu ma da kake gani na anan in naga soja ma zan iya guduwa. Kai din? Eh mana domin a yanzu soja izo ice ma sha ruwan kwatan nan to kai maza ka sha. Allahu akbar. Ai da zan ka dora. Zani? Haba da Allah. Ni da ba dan Daudi ba zan daura zani. Me bambanci ka? Ai tsoro ne. Ke wai to wai bari ma in taba ka in ji wai kai kana tsoron nan. Kai ni ba na tsoro. Wannan mugun Baka ji kirjina da ras. Alo, yara, zan kira ka. Ina son samu katu ne yanzu nan insha Allah zan kira ka. Da Allah mi kuke a nan gurin? Sararawa muke yi. Sararawa muke. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙarawa. Mun gode. Muna masu godiya ga masoyanmu da suke cikin duniya masu kallon mu a channel ɗinmu mai suna Mnas TV. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku latsa mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu ku same su. Mun gode. Kar ku manta sunan channel ɗinmu Mnas TV. Mun gode.